suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da yau, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon bidiyon da muke gabatarwa. Mai sauraro, in kai sabon zuwa ne ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zaran mun ɗora sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. Mun gode. Wani direba ne da karen motarsa sun yi wa wata mata da ke ɗauke da cutar kanjamau fyaɗe. A yau ne muka ji labarin cewa wani direba ne da karen motarsa suka yi fyaɗe wa wata mata da ke ɗauke da cutar kanjamau. Fasinjan mai shekara 25 da ake zargin an yi mata fyaɗe a ranar Litinin. Ta ce ta ji sauran bayyana musu cewa tana ɗauke da cutar kanjamau domin sun mata barazana da bindiga. Matar wanda aka jefar a gefen hanya ta faɗa wa jami'an tsaron Reaction Unit a ranar Litinin. Tana son ta sanar da waɗanda suka yi mata fyaɗe cewa tana ɗauke da cutar kanjamau, amma ta ji tsoron bayyana musu hakan don tana tsoron a harbe ta. Sai dai har yanzu ba a gane waɗanda suka yi mata wannan aika-aikan ba, amma jami'an tsaro suna cikin zurfafa bincike don gano waɗanda suka yi mata fyaɗen don kwato mata hakkinta. Kar ku manta ku danna mana like don kara mana kwarin gwiwa. Ku danna subscribe don samun bidiyoyinmu. Ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zaran daura sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. A matsayinsa na ci gaban Mati da Lado, wannan fim ɗin ya fara ne a wajen da Mati yake fitintunarsa a wani kauye bayan sare wanda ya yi daga Rimau. Shi da dan uwansa Lado sun jima suna damfarar mutanen Rimau da sunan cewar su malaman addini ne. Daga baya kuma sai mutanen garin suka fatattake su bayan sun gano su. Mati sai ya tsinci kansa a garin Zazzau, inda ya ci sa'a nan ne mahaifinsa ya yi rayuwa har ya bar dukiya mai tarin yawa a hannun wani amininsa. Ba shakka wannan fim ɗin ya samu karbuwa saboda Rahama Sadau da sauran abokan aikinta suka yi ruwa da saki wajen ganin aikin ya tafi daidai. A fim din Bashir ya taso a hannun mahaifiyar da take sakalta shi har ya lalace, wanda daga baya ya koma shaye-shaye. Bayan ya gudu daga gida sai ya dawo kamar wani mahaukaci. Wata rana Nabila wacce yar manyan gida ce ta kawo gyaran mota a kusa da bolar da Bashir da abokansa suke shaye-shayensu. Bashir kuma sai ya zo garejin don yin roki makanikan su taimaka masa da abinci kamar yadda aka saba, sai dai a lokacin korinsa suka yi don su ba kwastomomin su kariya. Haka ta yi kokari wajen nemo shi tare da dawo da shi yanayi mai kyau kamar yadda yake da kafin ya fara shaye-shaye. Daga baya sai ta fara sansa har ta ce masa ya aure ta, sai dai mahaifinta kuwa ya yi fatali da wannan batu. Wannan shirin ya fita daban daga sauran fina-finan da ake yi a masana'antar Kannywood. Labari ne akan wani mutum mai matsalan kwakwalwa. A farkon fim ɗin an nuna shi yana soyayya da Fati, wadda daga baya ta rasu. Da abin ya dame shi sai kawai ya yi ta maza ya mance da ita. Ya koma makaranta har ya kammala karatunsa. Bayan ya tafi bautan ƙasa a Jigawa sai ya ga waccan Fatin dai. Amma kuma ita ta nuna bata ma san shi ba. Ya yi iya kokarinsa don tunatar da ita rayuwar da suka yi a baya, sai dai hakansa bai cimma ruwa ba. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zaran mun daura sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. A bar 'yan Najeriya su dinga yawo da makamai domin kare kansu, cewar Fani Kayode.
Mai sauraro, in kai sabon zuwa ne ka danna mana subscribe sannan ka danna kararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun daura sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. Tsohon ministan sufurin jirgin sama kuma jigo ga jam'iyyar PDP, Femi Kayode ya sanar da gwamnatin tarayya da ta bar 'yan Najeriya su dinga daukar makamai don har ta bar Fulani suna yawo da AK-47 domin kare kansu da shanayensu. Ya kara da cewa idan aka duba lamarin a haka, to dole ne gwamnati ta baiwa jama'a damar yawo da makamai domin baiwa kansu kariya daga 'yan bindiga da kuma makiyaya da ke kashe mutane. Kamar yadda jaridar Bangar ta rawaito, ya yi wannan jawabin ne a ranar Alhamis yayin ziyarar ban girma ga Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, a gidansa da ke Soka a Ibadan. Mai sauraro, in kai sabon zuwa ne ka danna mana subscribe sannan ka danna kararrawar sanarwa domin sanar da kai da zaran mun daura sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. Mun gode. Wani direba ne da karen motarsa sun yi wa wata mata da ke ɗauke da cutar kanjamau fyaɗe. Mai sauraro, in har yau ne karan farko da ka shigo cikin wannan tashar, ka danna mana subscribe. In kuma ka jima da shigowa sai ka danna mana alamar like. A yau ne muka ji labarin cewa wani direba ne da karen motarsa suka yi fyaɗewa wata mata da ke ɗauke da cutar kanjamau. Fasinjan mai shekara 25 da ake zargin an yi mata fyaɗe a ranar Litinin. Ta ce ta ji sauran bayyana musu cewa tana ɗauke da cutar kanjamau domin sun mata barazana da bindiga. Matar wanda aka jefar a gefen hanya ta faɗa wa jami'an tsaron reaction unit a ranar Litinin tana son ta sanar da waɗanda suka yi mata fyaɗe cewa tana ɗauke da cutar kanjamau, amma ta ji sauran bayyana musu hakan don tana sauran a harbe ta. Sai dai har yanzu ba a gane waɗanda suka yi mata wannan aika-aikan ba. Amma jami'an tsaro suna cikin zurfafa bincike don gano waɗanda suka yi mata fyaɗen don kwato mata haƙƙinta. Kar ku manta ku danna mana like don kara mana kwarin gwiwa. Ku danna subscribe don samun bidiyoyinmu. Ku danna kararrawar sanarwa don sanar da ku da zaran daura sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci. Danna subscribe. Halaka don kararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun Walmin sha zamani, some are not know me ku gane, da sun duk sun zare, I love you too my baby. Wakilnya me faru haka? Me faru ne nan Allah me? Me faru ne haka? Kabani mana me faru? Me faru na wuyana, kabani mana na wuyana hawa ga. Me faru ne kabani mana. Dawa ku tare kai. Kawai na wuce ba ya kama ne. Me ya hada ku? Ba abin da na bari na wuce kai ba zai kama ni. To ai wannan kurma ne yayi. Me ya hada ku kurma? Me ya hada ku? Kai ba sa kudin sa ba. Wallahi ba abu shi ne dauka. Wallahi ba abu shi ne dauka. Akwai kudin sa. Ai yana magana akwai kudin sa. Wallahi ba abu shi ne dauka. Ka bashi akwai. Kabari magana kamar ni na bari na. Ya hakuri zai baka kudin. Ya hakuri. Ba shi kudin sa akwai kudin sa. Wallahi ba abu ne dauka. Akwai kudin sa. To ba shi. To gashi. Shikenan ba? Shikenan kurma. To wannan kurma ne. Allah ya isa. Ba ka gani ne? Ba ka gani ne? Me ya faru ne? Me ya faru? Kai ba ka gani ne ka zo kana tuna mutum? Kai me ya faru ne? Ba rashin hankali ba shi ba gani? Sake shi kurma. Ka ji siya fa? Yanzu nan na raba su a lungun nan sana riki. A to shi da me ya faru? Ya da ka da shi. A to
me hada ku me faru to shi ne lamarin rashin hankali kurma ne akwai kudin sa ba shi ba wani kudin da yake bi akwai kudin shi ba shi babu wata kudi da yake bi akwai kudin shi ba shi kudin shi ba wani daya kurma ka tsaya kai ba wani Allah ba shi kudin shi ba wani kudin da yake bi shi kudin ka ne ya ka danne shi a kasa har ka cire babu shi baya gani yanzu ka masa kudi ba wani kudi da yana ce kawai ya to kai yanzu me tsakanin ku ne to shikenan kai ya ce abun nan gashi je ka kar nan gaba ku sake ri ba rashin hankali ba ka a je ka ai yanzu don subscribe kala ka dan ƙararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyoyi. Kwana biyu. Kana nan? Ina nan wallahi mai gida. Ya gari a kasuwan ne? Alhamdulillah. Yau wannan yana so kai mun halin kauri fa. Wacce halin kauri da? Da shi kudi da Allah sama. Oke ba da Allah ka dan zo na. Oke ba da Allah ya mun shaf yau wannan ina sauri ne zara dan ina da wani abu a can. Oke to. Assalamu alaikum. Kai sauri. Wa alaikum salam. Ashe da ma kai kana ji? Zaka ci ai ba kai ta mai ba ruwanka kan yana da kici nan na kama shi ya ji aka ai nan wajen kasuwa ka ya zaka kore mu ko ya biya kudi na kudi me ka bar shi mana ka tsaya mara yana ji ba ka tsaya tukunna ai wajen kasuwa ya ka bar shi mana ai zan biya ka zan Barka da zuwa Arewa Comedies, tasha ce da kai fice a cikin dabban tashoshin da ke Afirka. Ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna kararrawar sanarwa. Danna subscribe kala ka danna kararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo. Hello? Ya na baby na? Ya yake normal wallahi. Ina jiran ki ba wajen da muka saba haɗuwan nan. Da Allah ina jiran ki yanzu da Allah. Ya yi kyau. Yawa, ina jiran ki. Okay. Ya yi kyau. Ina jiran ki da ki sauri da Allah. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ai, mai gida normal wallahi yake. Ya gida. Kwana biyu. Hai mai gida. Yau me aka zo min da shi mai daɗi ne? Wallahi wasu abubuwa ne na zo da shi ba danya amma sai a hada da hakuri. Haba mai gida. Kai. Mai gida. Kwana biyu nan fa sai hankali. Kar ka damu akwai wani abun da nake target din shi ne. Ina wannan ginin gidan na da nake yi. Wancan gidan. To idan na karasar ma ai kai zan bawa. Kai. Kuma zan tura maka miliyan 10 a account naka. Duk ni ka gare? Kai kadai. Mai gida. Akwai wasu mota guda biyu da za a kawo kala ɗaya naka denawa. Kai. Ya wallahi shi yasa ko ina bacci ma wallahi tunanin na kima ba zai yana hana ni bacci wallahi. Da damu yanzu akwai inda zan je ni. Bari idan na je ni na dawo in ya so za mu yi waya da kai. Ba damuwa mai gida. To ni yanzu bari in tashi in tafi. Zan je wani anguwa ne idan na dawo zan kira ka sai mu waya da kai. Kenan ba damuwa dai sai kin ga wallahi ke. To shi kenan ni bari in harka da yarinyar mai kuɗi wannan ina ga akwai daɗi ba auren mace mai kuɗi fa jari ke fa na ranta da kai ha ya na ganka haka kuma me ya faru ne malam yarinyar da yanzu kuke hira da ita a can mota ya buge ta kai ina mota ya buge ta kai mu tashi mu da Allah ga miki shakaran jiya wasu samari suna dan tsaye suna wani hiran su
wai neransa 1000 2000 ya faɗi. Ni abin ma har yana ban mamaki wallahi. Shekaran jiyan nan ma nake zo ne ya ɗauke mun naira 20,000 amma yanda ka san ba komi bane kawai dama shi shanin rawa wani halin yansu daban ne da na wani. Har 20,000 ɗin wallahi nake gaya mu. A ba 20,000 kuma mene a ciki? A gaskiya 20,000 ɗin? Ya? Ko ni na ji a jiki. A haba kina tare ne dan 20,000 ya faɗi ki ce kin ji a jikin ki ya wannan abun haba. Sai ka ce ba ni ba ya mana haba. Mu tafi mana. Gari ina zuwa ina sacin ne kamar na dan yi wani mantuwa ne wallahi. To me ya faru ka tsaya mu tafi mun kawai. Saya tukuna. A'a mu tafi mana kai kan. Me ya faru ne kake juyawa mu tafi mana. Wai kawai ina ga kamar na dan yi mantuwa ne wallahi. A'a mu tafi kawai. Kin san mene da Allah ki dan ban minti 2 don Allah yanzu ina zuwa da Allah ki jira ni minti 2 da Allah. To shi ke ne ka zo. Kai malam jimana. Ina wannan kuɗi da ka ɗauka nan gurin. Kuɗin kai ne? Haba naira 1000 yanzu na je fara ce. Ha wallahi ba kuɗin ka bane. Haba ka ce ba kuɗi na ba kuma. Ta ne zama kuɗin ka ba? Kawai ka bani kar mu siya muna jogon janin jaka da kai. Sai dai ka kashe nan ba zan bada kuɗin nan ba fa. Okay sai dai in kashe ka ko? Za ka kashe na kan kuɗin nan ne. Haba ka isa to yau ina ga lahira za ta yi ba ko yau. Sai ta yi ba ko 1000 nan kam wallahi ba zan bada wannan kuɗin ba. Wallahi lahira za ta yi ba ko. Wallahi ba zan bada kuɗin sai dai ka kashe. Wallahi yau lahira za ta yi ba. Wallahi ba zan. Ina jiran ka kuma ka ce kana zuwa baka dawo ba. Haba wannan abokina ne yayi wanda muka yi primary school tare wallahi tun yarinta nake ga. Sai yanzu kai bayani. Na ga dan gotin na rigan nasa ne a dan samu matsala ne kai dan abun. Sai yanzu kai bayani. Sai yanzu kai bayani. Danna subscribe. Kala ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun. Danna subscribe. Kala ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun. Walmin sha zamani, some are not know me ku gane. Da sun duk sun zare. I love you too my baby. Abokina me faru haka? Me faru nan Allah me faru haka? Kabani mana me faru nan wuyana kabani mana wuyana me faru ne kabani mana dawa ku da kai kawai ina wucewa bayan kama ne ba abin da na wari na wucewa kai ba zai kama to ai wannan kurma ne ai me ya hada ku kurma to kai ba sa kudin sa ba wallahi ba bushi ne doka wallahi ba bushi akwai kudin sa ai yana magana akwai kudin sa wallahi ba bushi ne doka ka bashi akwai kamar matsala kamar me na barna ya hakuri zai baka kudin sa ya hakuri ba shi kudin sa akwai kudin sa wallahi ba abin da doka akwai kudin sa to ba shi to gashi shikenan ba shikenan kurma to wannan kurma ne Allah ya isa ba ka gani ne ba ka gani ne ya faru ne ya faru kai baka gani ne ka zo kana tuna mutum kai me ya faru ne ba rashin hankali ba shi ba gani sake shi kurma kaji siya fa yanzu nan na raba su a lungun nan sanari a to shi ne me ya hada ka da shi a to me ya hada ku me ya faru to shi ne na rashin hankali kurma ne akwai kudin sa ba shi akwai kudin shi ba shi babu wata kudi da yake bi akwai kudin shi ba shi kudin shi daya kurma ka tsaya kai ba wani Allah ba shi kudin shi ba wani kudin da yake bi shi kudin ka bi
ya ka danne shi a ƙasa har ka cire babu shi baya gani ya ka masa kuɗi ba wani kuɗi da yana ce kawai za to kai yanzu me tsakanin ku ne to shikenan kai ya ce abun nan gashi je ka kar nan gaba ku sake ri ba rashin hankali ba ka don na subscribe kala ka don ƙararrawar sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyoyi. Assalamu alaikum. Ya gari. Kwana biyu. Kana nan? Ina nan wallahi mai gida. Ya gari a kasuwan ne. Alhamdulillah. Yau ne na so kai mun halin kauri fa. Wacce halin kauri? Da shimfiɗi da Allah sama. Oke, Allah ka